Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa barkanmu da zuwa wannan channel ɗin tawa inda nake bamu ‘yan dabaru akan yadda za mu aiwatar da sana'o'inmu ne, ayyukanmu ne da kuma yadda za mu tafiyar da abubuwanmu akan kafar sada zumunta. Sunana Maryam Bichi, wato Hausa Social Media Coach. Idan baƙo ne kai ko baƙuwa sai a danna subscribe, a danna kuma ƙararrawa sanarwa, sannan kuma a danna share. To jama'a, yau ina tafe da wani abu da ake kira content marketing. Akan kafar sada zumunta, wato social media ko yanar gizo-gizo, muna mu'amala da wannan abu da ake kira content. To menene dai shi content din nan? To Hausa ta har yanzu bata kai inda zan fassara menene content ba, amma dai content dai shine abun da ake posting, abin da ake amfani da shi wajen posting ko akan kafar sada zumunta ko kuma akan yanar gizo-gizo, ko blog ne ko video da dai sauransu. Menene content din nan? Shi content zai iya zama rubutu, wato text, written content, zai iya zama hoto, wato image, sannan zai iya zama video, wato video content. A takaice dai content kala biyu ne, akwai visual content da kuma written content. Visual su ne wanda ido zai iya gani, su ne wanda muke gani irin su video, graphics, su flyer haka da kuma hoto. So ta yaya mutum zai ringa mu'amalarsa da content ɗinsa? Akwai hanyoyi da dama da mutum zai iya sharing, wato zai iya aika saƙonsa, zai iya aika saƙonnin content ɗinsa akan kafar sada zumunta. A bidiyo na gaba insha Allahu zan yi mana bayani akan tools ko kuma applications, manhajoji da ake amfani da su wajen hada content masu kyau akan kafar sada zumunta domin a sami abin da ake so.